Ƙasar Isra'ila ta ƙara kai hari Gaza inda aka kashe mutane 23 daga safiyar jiya Talata. Wannan harin dai ya ƙara tsananta halin da ake ciki, a inda mutane ke fama da yunwa da kuma ƙarancin taimako. A yanzu haka ana kai hari har inda ake tsare da fursunoni, ciki har da wani soja ɗan asalin Amurka da kuma Isra'ila. A faɗar ta rundunar Hamas sun ce sun rasa sadarwa ne da kuma mayakan da suke tsare da shi. Cikin wannan harin dai Isra'ila ta kashe wani babban kwamandan Hamas, wanda ake cewa Mahmud Abu Hasira, Allah ya ji ƙanshi da rahama, a wani farmakin leƙen asiri da suka kai tare da Shin Bet. A gefe guda kuwa Isra'ila na ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma duk da wannan damar da Isra'ila ta ba wa Hamas ta nuna cewa ba za ta yadda a tsagaita wuta ba har sai idan Isra'ila ta janye mamayen da ta mata. Abin baƙin ciki kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rayuwar mutanen da suke Gaza tana dab da rugujewa, yayin da hare-haren da ake kaiwa suke ruguza gidaje da kuma ɗaukar ran fararen hula. Lokaci guda kuwa rikicin yana ƙara yaɗuwa inda yake shiga har ɓangaren Lebanon, a inda mutane 71 su ma suka mutu bayan tsagaita wuta da Hezbollah. Rayuwar Gaza da yanzu tana cikin mafarki mai muni, ba abinci, ba tsaro, ba kuma tabbacin mafita. Amma ni a gani na gaskiya wannan abin da Hamas kai tabbas sun cika a ce musu jajirtattu kuma magadan sahabbai, saboda duk da ana kashe su da sauran abubuwa amma sun ƙi su yi saranda idan har Isra'ila ba za ta cika ƙa'idan da suka sa mata ba. Mu dai a yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji ƙan musulmi, Allah kuma ya ƙarfafa musulunci da musulmai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.